amshi kira. Ta kumburi na masoyi yarda ce nasara gudunmawar in karɓi nake yi wai go amshi kira kisan da ni kar in yi bulayi soyayya kadara rike kyalikinta ta da gaske Zainab mai fikira ina ganin siffar ki na gamsu ke daidai yaje na kunnuwa muryar ki suke so Zainab karki guje a zuciya masun kiya su na share na je dukan kalamai na kirke su yau sirrin na baje farin jini ya sake mutane kowa na ta zuwa a rai ina jin sun ki guba ne ya samun shakuwa ganin ki ta makarma fitina ne kimin afuwa ki daina saurarar ta mutane ko sun min da kuwa shi so halitta ne a takaice me shi ya sani akan ki zai na biyo na damauce kowa ba ya sani tankanta Allah ma ta kasance lurar mun da gini kirkaru sa za a rasa ni sorai ne ki sani idan da ke Zainab na kasance an kare magana kome kike so din a takaice dan wannan kitina dudan mu amfana na kudurce soyayya na gina na baki fansar rai bisa kauna ba mai min magana mazo na dan kalle ki idanun fuska